Ah, ina social media, ina yin Facebook, ina yin TikTok, ina yin Instagram, ina yin Twitter, ina yin Bigo, ina yin Migo Live. Shin wannan abin da nake yi alkhairi nake yaɗawa kuwa ko sharri ne? Jira. Kuma fa idan sharri nake yaɗawa kullum zunubi zan dinga samu. Duk wanda ya koyi da wannan abin da nayi zunubi zan samu. Amma fa ina a ce alkhairi nake yaɗawa ko wa'azantarwa, ina wa mutane wa'azi. Shi fa lada zan dinga samu. Kuma har in na mutu na bar duniya lada zan dinga samu. To shi kuma wancan da na wallafa fa abubuwan da na sa a shafina marasa kyau, irin rawan da nayi a fina-finai ko a TikTok ko a Facebook ko a Instagram, shi wannan ne zan samu. Tsiraicin 'yan matan nan da na dinga yaɗawa, ina karɓan lambobi ina turawa. Shin lada zan samu ko zunubi? Jira mana. To fa mai hankali ne ya kamata yi wannan tunanin. Kai Allah ya sa mu dace.